Lokacin da suka kawo shi fada, sarki ya kalle shi ya ce, shi gaske ne sun kama ka kana ƙoƙarin yanka mutum? Ya kalli sarki ya ce, ranka ya daɗe wallahi sharri suka mun, ba da gaske ba ne wallahi ranka ya daɗe. Ga dai labarin na kawo muku shi cikakke, ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji wani irin hukunci sarki ya yanke masa. A cikin wani ƙauye akwai wani mahauci mai suna Idi Mahauci. Idi Mahauci ya kasance yana siyar da naman dabbobi daga farko, amma daga baya zuciyarsa ta karkata kan son zuciya ya koma siyar da naman mutane. A cikin ƙauyensu ya kasance yana siyar da naman dabbobi wanda kullum yana zuwa kasuwa wato mahauta ya yanka dabba sannan kuma ya kawo kasuwa ya siyar. Lokaci guda aka ga Idi Mahauci ya daina zuwa ya yanka nama a kasuwa, amma kuma kullum za a gan shi ya kawo nama kasuwa ya siyar, wanda hakan ya sa mutane suka fara zarginsa shin wani irin nama yake kawowa yake siyarwa wa mutane. Dukkan mahauta 'yan uwansa abokanan kasuwa suka fara tambayarsa cewa wai shin yanzu a ina yake yanka ne? Yake faɗa musu cewa shi yanzu a gida yake yanka dabbarsa, sannan kuma baya so kowa ya san a ina yake siyan dabba, shi yasa kawai yake ganin cewa gara ya yanka dabbarsa a gida sannan kawai washegari ya fito da namansa ya siyar wa mutane. Sai dai kuma wata rana lokacin da asiri ya tonu, Malam Idi yana tafiya a cikin gari, bai lura da cewa dukkan mutanen ƙauyen sun sa ido a kayansa ba domin su gano cewa a ina ne yake samun nama yake zuwa yake siyarwa wa mutane. Sai ya hangi wasu yara a cikin ƙauyen suna wasa, ya je shi ya same su ya ce musu yaro ɗaya ya zo shi zai aike shi. Ai kuwa yaro ya bi shi a baya, mutane suna lallaɓe suna bin shi a baya har lokacin da Malam Idi ya shiga da yaron nan cikin gidansa. Bayan ya shiga sai kuwa mutane suka lallaɓe a jikin gidansa suna leƙe-leƙe domin su ga menene yake shirin faruwa. Malam Idi naman mutane yake kawowa yake siyarwa wa mutane. Ai kuwa a lokacin da ya shiga da yaron nan cikin gidansa sai kuwa suka ji yaro yana ƙoƙarin danna ihu, suka shiga gidan da sauri suka gan shi yana ƙoƙarin yanka yaron nan, suka kama shi da mamaki suka ce lallai kam kayi asara, yanzu ka rasa naman wane ne zaka siyar sai naman mutum, lallai yau asirinka ya tonu. Dama ai mun tabbatar da cewa dai ba zai taɓa yiwuwa a ce naman dabba kake yankawa sannan kuma baka fitowa mahuta kake yanka nama ba, saboda haka yanzu za mu kai ka gaban sarki ya yanke ma hukunci daidai da abin da kake aikatawa. Suka kamo shi suka tafi fadar sarki da shi. A lokacin da suka isa fadar sarki, sarki hankalinsa ya tashi ya kalle su ya ce menene kuma yake faruwa? Suka kalli sarki suka ce ranka ya daɗe, Idi Mahauci muka kama yana ƙoƙarin yanka wannan yaro. Sarki ya kalle su da mamaki ya ce ban gane yana ƙoƙarin yanka shi ba, ba naman dabbobi yake siyarwa ba. Suka kalli sarki suka karanta masa tun daga A har Z sakamakon yanda dama tun daga baya sun yi zargi a kayansa, ba su san a ina yake samo nama yake zuwa yake siyarwa wa mutane ba. Sarki ya kalle shi ya ce shin da gaske ne abin da suke faɗa? Idi Mahauci ya kalle su ya ce wallahi ranka ya daɗe ba gaskiya ba ne, na kira wannan yaro domin na aike shi, lokacin da muka shiga da shi gidana zan aike shi, sai kuwa suka shigo da sauri suka ce ai yanka shi zan yi, wanda tun ba yau ba ranka ya daɗe sun yi ƙoƙarin su yi min sharri, wallahi ranka ya daɗe ba naman mutane nake siyarwa ba, kawai ka san sharri na abokanan kasuwa. A kullum ina siyan dabba ne sannan kuma ina kaiwa kasuwa ina siyarwa, amma ban taɓa yanka mutum ba kuma ban taɓa kaiwa naman mutum kasuwa ba, wanda da ina kaiwa naman mutum kasuwa ranka ya daɗe ai da an gani. Sarki ya kalle su ya ce to ku sake shi, kun gani ba naman mutum yake siyarwa ba. Suka kalli sarki suka ce ranka ya daɗe to ka tambaye shi mana a ina yake samo nama yake zuwa yake siyarwa wa mutane. Sarki ya kalle shi ya ce shin za ka iya faɗa min a ina kake siyowan nama ko kuma a ina kake samun dabba kake yankawa? Idi Mahauci ya yi zara-zara da ido yana cewa ranka ya daɗe wallahi naman nan da kake gani nake siyarwa nama na ne, wallahi ni nake siyowan dabba nake siyarwa. Sarki ya kalle shi ya ce so nake ka faɗa min a ina kake siyo dabba sannan kuma kake yankawa. Idi Mahauci ya sake ruɗewa yana cewa ranka ya daɗe a kasuwa nake siyowa. Sarki ya sake kallon sa ya ce a wace kasuwa? Ya kalli sarki ya ce
ranka ya daɗe a ƙauyen gefen mun nan a kullum ina zuwa in siyo dabba, sannan idan na dawo bana ma fita da ita, ina yanka ta ne tun a cikin gidana sannan in gyara naman in fita da shi. Suka kalli sarki suka ce, ranka ya daɗe karfa ka ɗaga mishi ƙafa, wallahi ta tabbata wannan fa Idi mahauci yana siyar da naman mutane, a yanke mishi hukunci daidai da abin da yake aikatawa. Sarki ya kalle su ya ce, ku bar ni zan yi bincike a hankali, a lokacin da duk na gane cewa ta tabbata yana siyar da naman mutane lallai zan yi hukunci mai tsanani a kansa. Suka kalli sarki suka ce, ranka ya daɗe mu fa ba za mu yarda ba, domin kuwa wannan al'amari ba al'amari ne da ya kamata a yi mishi wasa ba, domin a lokacin da ka rabu da shi lallai zai zo ne ya ci gaba da irin wannan aikin. Sarki ya yi umarni kan cewa a rabu da shi a halin yanzu ya je shi ya ci gaba da kasuwarsa, amma ana sa masa ido domin kuma a gano a ina ne yake samun nama, sannan kuma da gaske ne yana zuwa kasuwa yana siyowan nama. Ya kuma abota sauraro na, a nan zan dakata da kashi na farko kafin kashi na biyu. Dan Allah ina neman alfarmar da ku daure ku danna min subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode.